Baya ta 62. Yaushe hijirar farko ta kasance zuwa Habasha? Hijirar farko ta kasance zuwa Habasha a shekara ta 5 daga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ta 63. Menene dalilin da yasa aka yi hijira din? Hijirar farko zuwa Habasha. Dalilin da yasa suka yi hijira zuwa Habasha shine dan su gudu da addinin su musulmai a wannan lokaci daga garin su saboda fitintunu da ake musu a garuruwan su. Ummu Salama take cewa lokacin da al'amari ya kuntata a gare mu a garin Makka, al'amari yayi tsanani, an cutar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an fitine su, an sanya musu, an sa su cikin bala'i kala-kala da fitina a cikin addinin su. To a wannan lokaci sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kuma a lokacin manzo Allah ba shi da damar da zai iya kare su a wannan fitinar da ake musu da cutar da su da ake. Sai manzo Allah yake cewa to dan haka ina umartar ku za ku tafi ƙasar Habasha, domin a garin Habasha akwai wani sarki mai girma wanda baya zalunta kowa a wajensa, a garinsa baya bari a zalunci. To ina ba ku shawara ku tafi garin Habasha, ku je ku zauna a garin has Allah maɗaukin sarki ya kawo mafita da buɗi akan wannan al'amari da kuke ciki. To wannan shine shawarar da manzo Allah ya ba al'umma a wannan lokaci. Dalilin wannan hijirar tasu shine an hana su yin addini cikin zaman lafiya. Kullum daga musiba ta yau ta gobe daban, ta an jima ta ba, kullum haka ake musu. To sai manzo Allah yake cewa ku tafi garin Habasha, akwai adalin sarki wanda duk a lokacin ba musulmi bane, Najashi. To amma baya bari a zalunci, kowa za a bar shi yayi addininsa. To shine dalilin da yasa aka hijira farko zuwa garin Habasha. Tambaya ta 64. Nawa ne adadin mutane a wannan hijira ta farko zuwa garin Habasha? Mutane nawa ne suka hijira? Mutane 11 maza kenan suka hijira a wannan lokaci, da kuma mata guda 4. To su ne adadin su. Kaga in ka hada zai baka mutane 15 gaba daya. Maza 11, mata guda 4. Tambaya ta 65. Wasu daga cikin mutanen da suka yi hijira a wannan lokaci da sunayensu, daga ci akwai Sayyidina Usman bin Affan da matarsa Ruqayya yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma Abu Salama da matarsa Ummu Salama, sannan da Usman bin Maz'un da Mus'ab bin Umair. Wannan suna daga cikin wanda suka yi hijira ta farko zuwa garin Habasha. Tambaya ta 66. Me ya kasance, me yasa ba su zauna a garin Habasha lokaci mai tsawo ba? Bayan sun je an yi hijira ta farko, sannan aka sake yin ta biyu. Za mu ji dalilin da yasa da suka je garin Habasha ba su daɗe ba. Lokacin da suka je garin Habasha sun zauna wata biyu, watan Sha'aban da watan Ramadan a cikin shekara ta 5 daga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka dawo zuwa garin Makka a Shawwal a cikin wannan shekara. Tambaya ta 67. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni, wa sahabansa umarni da su tafi garin Habasha? Kuma me yasa ya ba su wannan umarni, su cika wannan umarni, su je garin Habasha su gudu da addinin su gabatar da addinin su a can? Wannan sai ya nuna mana cewa an shar'anta yin hijira ne daga garin shirka zuwa garin musulunci. To shi yasa hikimar da ya kamata mu fahimta kenan da manzo Allah ya ce ku yi hijira daga Makka ku tafi zuwa Habasha. Sai malamai suka ce to dan haka ya halatta mutumin da yake yana wani gari an hana shi gabatar da addinin su, to wajibi ne ya hijira daga wannan garin ya tafi garin da za a bar shi addinin sa. Sannan manzo Allah yake cewa la tanqadi wal hijra hatta tanqadi at-tawbatu wala tanqadi at-tawbatu hatta taduli ash-shamsu min maghribiha. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito. Manzo Allah yake cewa hijira ba za ta taba yankewa ba har sai tuba ya yanke, kuma tuba ba zai taba yankewa ba har sai rana ta bullo ta mafadarta. To kaga in dai hijira ce wacce take an hana ka kai addinin ka a wani waje ko wata ƙasa ko wani gari, to wajibi ne kai hijira daga wannan garin ka tafi garin da za a baka kai faratisin addinin ka. Kuskure ne ka zauna a garin da aka hana ka yin addini. To shi yasa manzo Allah ya faɗi wannan hadisi. Hijira kuma nau'i guda biyu ce.
akwai hijirar da take wajibi in ya kasance mutum baya iya samun dama ya bayyana addininsa, ba zai taɓa kasancewa zai bayyana abin da yake na addininsa ya gabatar da abin da suke na wajibi a cikin addininsa ba, to wajibi ne ya wannan hijira ta farko kenan. Saboda manzo Allah yake cewa, Allah yake faɗa cikin alkur'ani yake cewa innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna musa, yake cewa hakika waɗanda mala'iku suka ɗauki rayukansu suna masu zalunta kansu, ma'ana suna cikin shi, wa ma'awahum jahannam fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira, hakika wannan makomarsu ta yi muni, wutar jahannama kenan. To don haka sai ya zama to akwai kuma hijira ta ƙarshe ta biyu, ita ce wacce take mustahabba, hijirar da ta halatta, shine mutum ya fita zuwa wani gari ya koma wani gari, wala Allah zai iya gabatar da addininsa yanda yake, to amma saboda yana so ya hijira ya koma don ya samu ƙarin samun damar yanda zai gabatar da addininsa yanda ya kamata, idan ya yi hijira daga wannan gari zuwa wani gari, wannan ba laifi bane.